Wasu mutane ana kashe su ne kafin a harbe su, ana kashe su ne saboda zagi da kuma tsangwama da ƙoƙarin rufe musu baki. Sheikh Jafar Mahmud Adam ya sha wannan mutuwa sau da yawa kafin ranar da aka kashe shi. Sheikh Jafar Mahmud Adam malami ne da ya zaɓi gaskiya mai tsauri a zamanin da mutane ke son wa'azi mai daɗi. Tun lokacin da wa'azinsa ya fara yaduwa ya fuskanci tsangwama iri-iri, zargi da kuma ƙarya, kin yarda da wasu ƙungiyoyi yaɗa jita-jita domin a ɓata masa suna da kuma barazana kai tsaye. Laifinsa fa ɗaya ne, a wa'azinsa baya jin tsoron faɗin kurakuran da ake yi, ko daga cikin jama'a ko shugabanni ko ma malamai. Wannan yasa wasu suka ɗauke shi a matsayin barazana. A maimakon a yi muhawara da hujja, aka zaɓi tsangwama da kuma ƙoƙarin hana shi magana. Duk da haka Sheikh Jafar bai ja da baya ba, ya ci gaba da wa'azi, yana kira zuwa tsarkakiyar tauhidi, yana gargaɗi kan rikici da kuma sauraron ra'ayi, yana kira ga zaman lafiya da kuma tsoron Allah. Abin tausayi a nan shine duk mai kira zuwa gaskiya baya rasa makiya. A ƙarshe dai a cikin masallaci, wuri mafi tsarki, aka kashe shi. Mutumin da ya ciyar da rayuwarsa yana kira zuwa gyara, ya bar duniya har da jini, amma sakonsa ya tsaya daram. A yau tsangwamar da ya sha ta zama tarihi. Gaskiya tana da tsada kuma ba kowa ke iya ɗaukar ta ba. Tambaya mai taɓa zuciya a nan shine, shin muna koyon darasi daga mutuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam ko mun manta da sakonsa ne kawai? Shin mun koyi darasi daga mutuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam kuwa, ko mun manta da sakonsa ne? Sunana Muhammad Abdulrashid, ni ne na kawo muku kaɗan daga cikin gwagwarmayar da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya fuskanta a rayuwarsa. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama kuma ya sa ya huta.